Assalamu alaikum. Zo, saurare ni ɗan kaɗan, ba da yawa ba. Duk yadda soyayya ta kai ga lalacewa, duk yadda soyayya ta kai ga lalacewa, so abu ne mai kyau, soyayya abu ne mai daɗi. So, bari muku breaking ɗin shi down. Saboda haka, bari in gaya muku wani abu. Na san cewa karanci abubuwa da dama a social media, muna kallon celebrities ɗinmu wa'anda muka fi so, jarumai wanda muke so sun yi aure, ana ganin ba sa zaman gidan miji. Mun sha karanta iri-irin labari da daɗi da mai daɗi da mara daɗi, amma mun fi karanta mara daɗin. Wannan jarumai namu wanda muke kallo, wanda muke ganin aurensu, muna kallon su, muna jin daɗi, daga ƙarshe sai mu ji an rabu. So duk wannan labarurrukan da muke ji, da muke kallo, da muke karantawa, da zarar mun zo mun gane cewa a'a auren ma daga ƙarshe an rabu, ga abin da abin yake, ga inda illar take nan, shi ne wannan abubuwan da muke gani shi yake ɓata mana lafiyar ƙwaƙwalwarmu, shi yake zuwa ya dama mana lissafin ƙwaƙwalwarmu. Sai ya dama mana lissafin ƙwaƙwalwarmu, yana gaya mana cewa daga ƙarshe ma ba ma za mu haɗu da soyayya ta gaske ba. Sai ya dinga dama mana lissafin ƙwaƙwalwarmu akan cewa duk wanda ya mana magana kawai yaudara ce. Saboda me? Saboda sakamakon muna sauraron labarin wasu auren da rayuwar auren ba ta yi daɗi ba, rayuwar auren bai yiwu ba. Kuma muna karanta wa'annan abubuwan, muna sauraron wannan abubuwan na tsawon wani lokaci. Amma akwai abin da nake so in sanar da ku. Ba soyayyan ba ne yake karya musu zuciya, ba kuma soyayya shi ne guba ba kuma soyayya shi ne ko mugun abu ne ba, a'a, ba kuma soyayyar shi yake ha'intar mutum ba soyayya shi ne ha'incin ba. Mutumin da kika zaɓa a matsayin mijinki ne, mutumin da kika zaɓa a matsayin saurayinki ne, wacce ka zaɓa a matsayin matarka ne, wacce ka zaɓa a matsayin budurwarka, wacce kake soyayya da ita, matsayin wanda kike soyayya da shi, shi ne matsalar. A nan me yake nufi? Yana nufin zaɓinmu shi ne matsala. A soyayya, ko kai zaɓin da zai damejin rayuwarka, ko kai zaɓin da zai gina rayuwarka. Da haka soyayya bai mana komai ba. Har yanzu soyayya clean yake, a wanke yake tas, babu abin da ya same shi. Babu abin da ya mana komai, babu abin da soyayya ya mana. Soyayya yana nan a wanke tas. Soyayya yana nan da a ƙunshe da package ɗin kyautatawarsa. Saboda haka soyayya yana nan har gobe, yana nan da kyautatawarsa, da kyanshi, da tas ɗinsa a goge, a wanke tas. Soyayya wani abu ne wanda Allah ya ɗauka ya bamu. Abu ne mai kyau, kyauta ne daga wajen Allah wanda Allah ya bamu. Sai dai halayyarmu ya zo ya damalmale soyayya, amma soyayya yana nan yadda yake. Ko kuma in ce sai dai zaɓin da muka yi ya ɓata lamarin soyayya, amma ba soyayyar ba. Ina fatan kowa ya fahimce ni don Allah. Har soyayya yana nan a matsayinsa na soyayya, babu abin da ya same shi, yana nan a wurin. Matsalar shi ne, wa yake baki matsala, wa yake baka matsala? Daga zaɓinki ne, daga zaɓinka ne. So idan kana son kai experience ɗin asalin soyayya, choose wisely, choose right.
ka zaɓa abin da ya dace da rayuwarka da irin tsarin kalar rayuwarka. Exactly. Soyayya ba abu ne wanda ba a so ba. Soyayya ba mugun mutum ba ne ba. Wanda ka zaɓa ita ce muguwar, wanda kika zaɓa shi ne mugu, amma ba soyayya ba. Ku cire soyayya a nan, so kar ku manta. Sunana Khadija Haruna, wacce aka fi sani da Khadija Controversial Talk. Idan har ba kwa bibiya na a shafikana, most especially YouTube channel ina mai suna Khadija Controversial Talk, to ku fara bibiya ta. Idan kuna son ku samu amsoshi na soyayya, abin da ya danganci soyayya, dangantaka, auratayyanmu, ku biyo ni a shafikana mai suna Khadija Controversial Talk. Ya Allah, kar ka haɗa mu da maƙiyanmu a matsayin masoyanmu. Ya Allah, kar ka haɗa mu da maƙiyanmu da wanda za su zo da sunan wai suna soyayya da mu, su raba mu da rayuwanmu na asali, su raba mu da sana'anmu, su raba mu da aikinmu, su raba mu da dukkan abin da zai iya ba mu rayuwar da za mu ji daɗin ma yin soyayyar. Wai a sunan ana soyayya, a the end of the day a ɗauke ki a yar, a the end of the day a ɗauke ka a yar. Har mazan ma su ma ana yaudaransu. Ba ma ta kaɗai ake yaudara ba, duk da dai ana ganin cewa matan su matsalar mu mata, we are at the receiving end. Saboda kullum za ka ga mata suna kuka, suna koke akan maza. Saboda me? Saboda wani lokaci ma daga ƙarshe kin aure maƙiyinki ne a matsayin wai masoyi. Nan nake baki shawara a matsayinki na mace. Na san cewa kin zama so desperate, a matsakiki ki aure, a matsakiki kawai wani ya zo kawai ke dai aure ki, babu ruwanki ma ko yana son ki ko ke dai kawai a aure ki kawai saboda ki fita bakin kunyan duniya. Na san kullum kina nan kina scrolling ɗin wayarki, kina kalle-kallen videos, kina ganin wasu sun yi aure, wasu ƙawayenki da sauransu da wane ne, da dukkan data ɗin da kike tarawa a cikin social media, ke dai kawai aure kawai. Da wa zai zo ya baki soyayya kawai. Har kin kalli hotuna a social media, ke dai kawai namiji ya zo. Saboda wa'annan hotunan da kike kallo da wannan abubuwan da kike consuming a social media, kina so ki zama kamar su. Ƙarfi da yaji. Ina mai baki shawara, kwantar da hankalinki, ki ba a hankali. Dalilin da yasa nake ce miki ki bi a hankali, mazan nan na wannan generation ɗin na yanzu sai kin bi su a hankali. Har sai kin gama gina kanki, kin samu kin gina kanki enough da duk lokacin da kika gansu, you can see through them. Da kin gansu kin san na gaske, kin san na yaudara. Build yourself. Gina kanki da point ɗin da ko da mutum ya yaudare ki ɗin, kika zo kika gane cewa yaudara ne, za ki ce kafa me na ci babba ka ba. Gina kanki ɗin da za ki yi shi ne zai nuna miki cewa kina da plan B ɗinki. Saboda akasari ma ba sa nuna, wasu mazan ba sa nuna asalinsu sai kin zo kusa da su sannan za su nuna miki su ɗin su wane ne. Kina da plan B ɗinki. Build yourself. Idan kika building ɗin kanki enough ɗin da za ki gudu ki je ki riki plan ɗinki, plan B ɗinki kenan. Be very careful. Kar ki manta, idan baki subscribe zuwa YouTube channel ina ba, me kike jira? Idan ba kya bibiya ta a shafukana na Facebook mai suna Khadija Controversial Talk, an bar ki a baya wo. To, na gaya miki kenan. Be very careful. Calm yourself down.